mata a dangari a yau na buga tambura ku taso ni asibire ka ne na fitanar jira ku yo baya ce ku girgiza a sanar da hattara mata tunan ku ne yake waye da duniya aya so mata aya mana kai mata kuna ina a yau na buga tambura ku danno a cikin kidan ku dole ake kirkira manyan mata ne nake bada yara ko barzira ruwan dare shine ake kira an daga duniya aya mana aya mana ai shiga ta gida dole sai da kuni fa nake faɗi ga mata nan sun fito esbire ka ina ki mai fadar zaki dole ne yake neman mai mani mata na gida su ne suke yi mana jarmiya ayya kai mana ayya kai haba mata a dangare ku ne a dangare in babu ku babu gari mata a dangare ayya mana ayya kai to ayya kai kular kaya ya fice giya ne dai na kula manyan mata duk kuna ina an dole kusa kula cikin mata kun yi da daban ga ku da salsala mata na gida kuwa ke kira an ga ku da tarbiya ayya kai mana ayya kai mana maza mata sai kuma matso ku sama ku kasa da yar ganga ta ana gangaro ya bata kisa maza mata sai ku girgiza har da rawar kasa dole kan waka nake faɗi na fitanar giya ayya kai mana ayya kai mana jiki magani shi ake faɗi kalmar hausa ce manyan mata ko ake kira ko mutama a ce bikin mata a ga amarya ga ango duk na ce wayan baya shi ake kira hado na tafiya mana ayya kai mana ayya kai ku girgiza mata walwala mata mata ku jijjiga mata ayya kai mana ayya kai mana ku girgiza baya ku karkada ku yi kamar ayya kai mana ayya kai ayya what's up